ta wurin ɓangaren 'ya'yanka kula da yara ba wanda zai duba maka 'ya'yanka, ko kana ganin kai ka haihu wani duba maka ɗiyanka? Ba wanda zai duba maka 'ya'yanka. 'Ya'yan nan kai ka haife su, da cinsu da shansu da suturansu wajibi ne a kanka, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka ilmantar da su, ba wanda zai maka wannan abin. Jama'a, idan ka ga yaranka ana son su, wallahi kana da rai ne, don kana da rai ake son su, amma da ka riga ka mutu ya ƙare, ba wani soyayya. Kenan abin da yake wajibi da ni da kai mu dukufa 'ya'yanmu mu yi musu tarbiyya na addinin musulunci kafin ka je lahira. Idan kuka fita waje an ka ganku akwai mai baku naira 200, akwai mai baku naira 1000, kuna lahiya, alhamdulillah, to ga wannan kun shiga mota, wallahi tallahi ubanku na da rai ne sa ake muku haka. Amma ranar da ubanku ya rasu ya ƙare, ko kofan gidanku ma ba mai bi. To kenan ashe abin da yake wajibi kanka da ni da kai, ka ilmantar da ɗiyanka, ka yi musu tarbiyya na addinin musulunci, wanda idan ka je lahira yaran su rinka yi maka addu'a har ma ka samu aljanna a ranar tashi alkiyama. Ai uba kamar iyaye suna samun daraja a wurin Allah a cikin aljanna da irin aikin da nan duniya ba su yi wannan aikin ba. She kaga an kai uba wani matsayi kololuwa a cikin gidan aljanna. Allah waye kai ne sha Allah ce 'ya'yanka da ka bari a duniya suke maka addu'a, da wannan addu'an ka kai ga wannan matsayi 'ya'yanka. To kenan ashe 'ya'yan ya kamata mu yi musu tarbiyya na addinin musulunci, mu ba su ilimi na zamani, mu ba su ilimi na fahimtar addinin musulunci.